Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauki. Na balaga, kuma na balaga, ayi min aure, ko na lalace, baba na balaga kuma ba aure dole zan fitina. Umma dan Allah ayi min aure kar na yo barna, in fa an ki amin wala na ranzo zan kira nana. Aba abba na dan Allah ka duba muradi na. Aure nake so baba ni man na so na dan shana. Layin goro da tuzu. Mayu sun yi da mu sun kasa saboda muna tare da alantara kaifa. Ba kai ba sai gida tambe ubanka kai wasa da mu ka rasa kuruwanka. Aikin banza kibba ga kunni namiji saura gida ka sha a fita mai. Koya ka daga kirji bai kai na za. Kasata busa tashi abusa tashi kasata su dan kulba na su koma gida. Salamu alaikum Edisa. Allah ya sauke aya biyu gare mu ya Edisa. Mai hankali sai gane. Zan fara mu ne kutar bayan kowa a duniya. Amma yau mun tsara. Baba na balaga, kuma na balaga, ayi min aure, ko na lalace, baba na balaga kuma ba aure dole zan fitina. Umma dan Allah ayi min aure kar na yo barna, in fa an ki amin wala na ranzo zan kira nana. Umma, idan kula ya tarɗa in jaka da ma, idan na ci gani.